Cikin minti 1 zuwa 3 za ka iya linkin ɗin National Identity Number ɗinka tare da layinka domin gujewa rufewar layuka da aka ce za a yi a waɗannan satukan masu zuwa, wato zuwa ƙarshen wannan wata. Haƙiƙa mutane da yawa sun samu kansu cikin fargaba da kuma jin tsoron yadda layukansu za su kasance idan aka kukkulle su, kasancewar ba su yi musu rijista tare da number National Identity Card ba, kuma gashi sun san cewa idan sun je ofishin waɗannan layuka ɗin za su ɓata lokuta da yawa kafin a ce sun samu wannan rijista sun gyara ta. To kada ka damu, mun zo muka da hanya mafi sauƙi wadda cikin minti 1 zuwa 2 zuwa 3 za ka yi linkin ɗin numberka ta National Identity Number tare da layinka ba tare da ka je ofishin kowane irin layi ba. A cikin wannan bidiyon za mu yi maka bayanin yadda za ka yi linkin ɗin layinka na MTN tare da numberka ta National Identity Card cikin minti 1 zuwa 2 ba tare da ka je ofishin MTN ba. Saboda haka ka biyo mu ka kalli wannan bidiyon har zuwa ƙarshensa domin ka ga yadda za ka yi yanzun nan. Kafin mu shiga a cikin bidiyon mu, idan wannan shine farkon ziyartar ka a wannan channel tamu ta Hikima and Fasaha TV, ka daure ka danna mana alamar subscribe, kan ka danna alamar ƙararrawa domin sabon bidiyon mu da zarar mun ɗora shi. Kuma za ka iya yin sharing ɗin wannan bidiyon zuwa ga abokaninka, kasancewar lokacin da muke ciki yanzu na wanda da zaran baka yi wannan ba to za a kulle maka layinka. Kaga kenan ya kamata kowa da kowa wanda kake da alaƙa da shi ka yi ƙoƙari ka tura masa domin shi ma ya samu ya amfana ya yi tun kafin a kulle masa layinsa. Kawai dai ka yi subscribing domin ka samu sabon bidiyon mu wanda za mu ɗora nan ba da jimawa ba cikin waɗannan 'yan awannin, wanda zai yi magana a kan shi kuma yadda za ka yi linkin ɗin ITIL ɗinka. Idan ka yi rijistar National Identity Card amma a halin yanzu baka riga ka karɓo kuma baka da lambobinka a hannu, to waɗannan lambobin su ne za ka saka ka yi amfani da su domin ka binciko lambobinka na National ID Card, amma ka sani za a ja naira 20 daga cikin akawun ɗinka. Mun gode. Yawwa, to yadda za ka yi linkin ɗin MTN SIM card ɗinka tare da National Identity Number ɗinka shine sai ka zo nan mataki na farko, ka shiga a browser ɗinka kamar haka. Misali, kana shiga browser ɗin kamar haka, gashi sai ka zo nan sai ka rubuta http, sai ka sa wannan dot guda biyu slash sai ka sa mtnonline.com. kana sa mtnonline.com sai ka sake sa slash, sai ka sa wannan name ɗin NIM gashi nan, sai ka danna kamar haka. Kana dannawa kamar haka zai ɗauke ka zuwa wannan pejin, gashi inda ya ce to link your national identification number with your SIM registration data, please submit your name and phone number. Shikenan sai ka zo nan ka saka first name ɗinka, ka saka shi kamar haka. Misali ni sai in saka mai misali Mansur nan, in sa gashi, in sa Badamasi Muhammad, middle name, ga number na tanan na saka nan, sai ka saka National Identity Card ɗinka nan, kuma sai ka saka gashi nan wannan me ake kiran shi, email address. Kana sakawa sai ka danna submitting. Shikenan misali dan ka danna submit kamar haka, kana danna submitting shikenan zai ɗauke ka zuwa page na gaba, kayi linkin ɗin National Identity Number ɗinka tare da layinka. Ko kuma hanya ta biyu shine ka zo nan ka shiga wurin kira. Kana shiga wurin kira sai ka danna *785# sai ka danna
kana dannawa akan haka, kana dannawa haka, shikenan zai ɗauke ka zuwa nan. Ka gani an ce please enter your 11 digit NIN, you can check 11 digit NIN. Shikenan abinda za ka yi shine sai ka zo nan ka diba wannan nambobin na national ID card ɗinka ka saka su nan. Kana sakawa sai ka danna send, take yanke za su turo ma sako cewa congratulations, your national identity number has been linked with your sim card. Shikenan ka ƙare. Kamar yadda na faɗa muku, idan ya kasance ƙila baka karɓi national ID card ɗinka ba, ko kuma baka san NIN ɗinka ba amma ka yi national ID card, akwai waɗannan nambobin da na gaya maka, su ne za ka shiga ka danna, sai a ja naira 20 daga cikin account ɗinka, sai a baka national identity number ɗinka. Amma ka tabbatar layin da ka yi wannan national ID card da shi ne za ka yi wannan sacin ɗin national identity number ɗinka, saboda ta haka ne kawai za su iya baka. Mun gode.